Ya raga inji a kunne bayan kuma ko ina da wuta. Ko baki san ka wuta ba? Rehan. Takardar nefa ne da suka kawo bil. Su ce wancan watan ba a biya su kudin ba, na wannan watan ma ba a biya su ba. Shi kuma wannan mukullan da ke bani shine ban gane ma'anar bani su ba. Na baka ne domin ka rufe gidanka. Ina so zan tafi gidan iyayena. Rehan, kin san karfe nawa ko yanzu? 11 dare fa. Ko me zaki da kya bari sai da safe. Ya kamata duk abin da zaki ki riga yi da hankali. Aini tuni hankali na ya bayyana a jikina, na kuma gane a wani hali nake ciki. Yanzu haka bani da burin da ya wuce na fita daga cikin wannan bakar rayuwar wanda babu haske ko kaɗan a cikinta. Kin san me bakin ki yake faɗa kuwa ko ko kawai faɗa kike? Abin da nake faɗa ƙarya ne? Ƙarya ne abin da na faɗa? Me farin ciki na a cikin gidanka? Faɗa min kaso ɗaya a cikin farin cikin ma'aurata ba na samun ko ɗaya. Ka kulle ni kamar wata 'yar fursuna. In za ka fita ka kulle ni, in ka da ka kulle ni. Na ce zan yi aiki don ya ɗebe mun kewa. Kaki! Sai idan kana zargi na, me yasa ka aure ni? Me yasa? Yanzu na so na dawo zuciya na farin ciki da ta rasa a baya. Domin kai ba mutum ba ne da aka wadata zuciya na da farin ciki. Don haka ina so na bar maka gidanka. Wai, Rehan, saboda na hana ki aiki shine kike so in sake ki? Ok, ki kwantar da hankalinki. Kar ki manta yanzu kina dauke tare da ciki. Kuma kin san ko kin fita aikin gwamnati ba zai yiwu ba. Dole sai kin haife. Ki bari idan kika haihu. Kai ba gani ba ni guda uku ba kai na kai mai yanka. Wani aiki nan domin ya samu nasara a gabansa. Gargara. Kai bulin da shi ba tunani. To shi kenan da gida tashi mana ya kai ina magana kana ji? Ku kalli wannan shiri zai nishadantar da ku zai ba ku ilimin zamantakewar rayuwa. Wata aljanu shi ne kaɗai zai iya shiga cikin wannan daji. Wannan shiri wato dajin mutuwa zai rika zuwa muku duk ranar Laraba da misalin karfe 7 na dare a wannan tashar mai albarka wato Nishadariya Rafsan TV. Da misalin karfe 7 na dare. Wannan fim mai suna dajin mutuwa yana dauke da 'yan takarkaru har guda biyu da na kirki da na banza wato da mai kashe mutane da mai raya mutane. Don haka ku bibiye mu a wannan channel namu mai albarka Nishadariya Rafsan TV. Kar ku mance da sunan shirin wato dajin mutuwa. Ku tara rufe! An birne an tayar. Gidan ne sai bare ga kowa ba. Daukan nauyi Abba Eskaura, ba da umarni Rabiu Rafsan, mataimakin mai ba da umarni Musayyabu Eskaura. Ba mutum haƙin shi ba. Kai ko ba anan ba sai na sha jininka. Ƙara ƙaƙa ko ta yaya sai ya ci mulki, ko ta yaya sai ya nasara, ko ta yaya sai ya dace, ko za a mutu ko za a rai. Ko da gani sai na buga wannan wajen. Babu wanda zai zo min iskanci a gurin nan kyale shi. Ka bar gurin nan ko kira a zo a kama ka. Alhaji mulki da ka gani wata ran dole ka wada Alhaji. Aya. Na ce ka bar gurin nan. Taimaka mana. Ina magana kana ji? Aya guri Alhaji.
zai shiga zai gaida malam. Ku bari idan ya shiga ya gaida malam ya fito sai ku raka bar da ya hau mota. Sai yayi. Yanzu sai ku ya hakuri. Ok, ki kwantar da hankalinki. Kar ki manta yanzu kina dauke tare da ciki. Kuma kin san ko kin fita aikin gwamnati ba zai yiwu ba. Dole sai kin haife. Ki bari idan kika haihu zan sake ki in ya so ki je ki aiki ba aiki ba ki zama gwamnati ma. Babu cikinka a tattare da ni domin cikinka ya daɗe da zubewa a jikina. Me? Cikina ya zube? Baka ga alama ba? Ki dauki akwatin ki fita. Ki fitar mun daga gida na sake ki. Saboda na hana ki aiki shine zaki kashe dan cikin ki. Ga akwatin ki dauki ki fita. Saddam na gode Allah ya saka maka da alkhairi kuma ni idan ina da haƙƙinka ina roƙon Allah ya bi maka kadinka idan ka cuce ni na yafe maka. Yawwa Saddam. Ka sawayen. Waye? Mutum ne. Cewa ne ka kira ta? To ayin banda abin ka gani ne ta inda aka hau ta nan fa ya kamata kuma a sauka. Me yasa kake mun haka ne? Ni ba na sa irin wannan shishigin da kake mun. Ko na ce maka kira ta? Gashi da Allah. Ka karba. Ba za ka ansa ba? Kar ka sake mun irin wannan ba zan amsa. Kaga Saddam. Saddam. Assalamu alaikum. Hello. Baiwar Allah. Baiwar Allah. Lafiya dai? Wallahi tuki nake. Sai nake ga duhu a cikin idona. Ba zan iya tukin ba. Shi na ce bari dan faka. In na samu sauki. In na ga zan iya sai in tuka kai kaina gida. To bari a kira miki likita mana ya taimaka miki. Kada ka damu. Idan na huta idona ya bude. Insha Allah zan iya kai kaina gida. Tun ba matsala in kai ki mana ni gidan inda ba wani problem sai in kai ki. A'a kada ka damu idan na samu sauki na ji sauki minti 2 zan yi driving in je gida. No kar ki damu is risk a cikin wannan dare ki tsaya kan hanya haka kar ki damu ni I'm policeman na.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara je a kira likita. A'a, kada ka damu. Tunda na karaso gida. Idan na shiga zan sha magani. Sannan na kira likita na. Amma ka taimaka ka kai ni ciki wallahi ba zan iya shiga ba jiri nake ji.